ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da jamewa a cikin wannan channel wato Gwaninci TV. A jama'a, abin da muke bukata a yanzu ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai ba mu damar da za mu rinka kawo muku videos ƙawatattu irin wannan da wanda ma suka fi wannan masu amfani. Yau mun gode. So yanzu za mu bulla cikin bidiyon. Wannan shine bidiyon mu ma na farko a cikin channel din nan akan harkar technology. Abin da muke bukata dai ku mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin hakan ne za ku ƙara mana ƙarfin gwiwa. To a yau dai mun zo za mu muku bayani ne akan wani application wanda ba a ɗauke shi da amfani ba, kuma akwai wasu abubuwa masu muhimmanci a cikinsa. Wannan application ba kowanne bane illa Kalkiya, wato wannan application ɗin da kuke gani. To yanzu bara mu shiga mu ga me yake faruwa a ciki. To yanzu za mu ɗan jira shi ya ɗan buɗe. To gashi ma har ya buɗe. To idan ka san da yake mu sabon shiga ne, kaga dole za mu me za mu ce, za mu zo wajen sign off ko in kai tsoho ne kuma login za ka yi. To mutum da sabi ne za mu taɓa sign off mu ga me yake faruwa. To gashi za mu taɓa sign off, gashi mun taɓa, bara ya buɗe mana. Yawwa, kamar yadda kuke gani, da yake ni na ɗan fara ne ɗazu, ban yi ba, kun gane, ban ƙarasa ba, shi yasa ko ganin bata. Amma kai da yake sabon shiga ne zaka. To yanzu abin da zamu yi, ga nan wajen da aka sa verification code, in ka sa number ka sama wajen verification code. So tunda bamu da shi, sai mu taɓa wajen da aka sa get code ɗin nan, sai mu jira ikon Allah, mu gani za su turo mana message ɗin ko kuma. Yau gani ga nan message da yi ya faɗo, gashi nan 1614. wannan shine code ɗina kenan. To yanzu dan sa 1614 kamar yadda kuke gani, sai mu taɓa login. Ok, na manta, ko da mun taɓa login ɗin kun gani ba zai yi ba, saboda akwai wajen da suka sa wani box wanda sai ka yi ticking, gashi nan da kuke gani, wanda sai mun sa privacy policy din, dole sai mun taɓa sannan ya tafi. To yanzu mun taɓa. To yanzu bara ku ga gashi nan mun taɓa login, kun ga zai buɗe mana. To kamar yadda kuke gani, gashi dai register ta successful, saboda ni na taɓa. Sai ka dawo nan yanda aka sami din nan, gashi nan mun taɓa. Da yake ni ne kun ga na yi register, to kun ga nan a wayar ɗina ID ɗina da hotona da komai. Tun da kai sabon register ne, sai ka zo wannan ƙasa yanda aka saba setting, kun gan shi yanda aka sa setting, sai ka taɓa domin kai maka seta. Yau gashi nan yanda zaka editing ɗin profile ɗinka nan wajen. Yawwa, zaka editing ɗin profile ɗinka, name ɗinka, sunan garin ku da wasu abubuwa. Nan kuma wajen password ne, zaka yi sa password. So bayan ka gama sai kai cancel. To a yanzu za a nuna muku yanda zaka samu kuɗi ta wannan ta cikin application ɗin. Ga nan wani waje da aka sa make money. To bara mu taɓa shi. Kowa ya san dai me ake nufi da make money, yanda zaka samu kuɗi. To mun taɓa shi, gashi nan yana buɗe mana, yana loading. Bara mu jira ya loading. Still in progress. To gashi nan ya buɗe mana, alhamdulillah. A yan uwa, kamar yadda kuke gani, yanzu ya buɗe mana. Yanzu sai mu scrolling off, sai mu jahi sama. Ga nan waje da aka sa get exclusive link, sai mu gwada taɓa shi domin mu ga me zai faru. To ga nan wani waje da suka nuna zuwa exclusive link is, gashi nan. To abin da zamu yanzu sai mu copy ɗin link ɗin, kun gane, gashi nan yanzu zamu copy ɗin link ɗin. To kuma yadda kuke gani, gashi mun yi, gashi nan ma sun nuna ta alamar good kenan, alamar yayi kenan. To yanzu abin da zai faru shikenan, sai mu fita, sai mu dawo baya. Ok, akwai masu yin WhatsApp, Facebook, Instagram da wasu social media. Abin da zaka yi, sai ka tafi, sai ka je ka paste ɗin link ɗin, sai ka rinka tuttura wa mutane. Duk wanda ya ciki zaka samu kimanin kuɗin da ya kai naira 150. To yanzu sai ka tafi WhatsApp, Telegram da other social media domin ka yi sharing wannan link ɗin domin ka samu kuɗi, kun gane. Kowa sai ya je, bayan ka yi copy sai ka tafi, sai ka je ka paste ɗin link domin kai maka ka samu kuɗi. Duk wanda ya cike za su ba kuɗi. Sannan akwai wani sirri da a baku, da a faɗa muku, wanda na manta ban faɗa muku. Akwai yanda za ka gano IME na waya cikin sauƙi. Wanda ya san wannan number sirri ce,
wata number sirri ce mai kyau wanda ba kowa ne yake sanin da ita ba. Ta haka ma za ka iya ganowa a yanda wayar aka sace ma ita wasu abubuwa ko wani ka tambaya. To yanzu bara mu taɓa mi ɗin nan mu nuna muku yanda za ka iya ganowa. Gashi nan mun taɓa ya kawo mu waje dashboard ke, sai mu taɓa wajen da aka sa warranty card domin mu ga me zai faru. Gashi mun taɓa sai mu jira ɗan sace. To kamar yadda kuke gani mun jira shi ya sace. Wannan wayar ta Infinix ne, ga nan model ɗin ta Infinix X604 kuma IMEI ɗinta. Wannan abu jama'a ku riƙe shi da muhimmanci, yana da amfani sosai. Ba kowa ne za ka rinƙa bari ya rinƙa gane ma sirrinka ba. To abin da muke so yanzu jama'a mun zo ƙarshen bidiyon nan saboda ba ma so bidiyon ya tsayi. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.